danna subscribe da ke gaban wannan bidiyo, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora mu sanarwa. Ya ba ma kasa kullum kuka muke ba ma kasa, ba ma kasa kullum kuka muke ba ma kasa, ba ma kasa kullum kuka muke ba ma kasa, matasa ba ma kasa, kai ba ma kasa, ba ma kasa kullum kuka muke ba ma kasa, ba ma kasa kullum kuka muke ba ma kasa, matasa ba ma kasa, abinda ake mana ya ise mu, abinda ake mana ya ise mu, ba ma kasa kullum kuka muke ba ma kasa, ba ma kasa kullum kuka muke ba ma kasa, ba ma kasa kullum kuka muke ba ma kasa, ba ma kasa kullum kuka muke ba ma kasa, kullum kuka muke Algeria, kullum kuka muke a Libya, kullum kuka muke a kasashe. Wallahi abinda kuke mana bai dace ba, ki gaba dai abinda kuke yi bai dace ba, ba ma kasa, ba ma kasa, abinda kuke mana ya isa mu, Allah ya yarda zai saka mana, domin kun san da cewa akwai hakkin mu aka zuwa abinda kuke bai dace ba. Yara kanana suna a titi suna bara suna zuwa kasashe, amma mata suna tafiya neman kuɗi, kusan da cewa hakan nan bai dace ba. Adalci ba ku yi mana ba, inda ku yi mana ku ba mu aiki ya aka cikin kasan mu zauna, babu inda za mu je in ba kasan mu ba. Nan ne kabarin mu, nan ne kabarin mu, kuma nan ne gidan mu, nan ne gidan mu, ba ma kasa kai, matasa wallahi ba ma kasa ku sani, kasa sai da matasa take gyaruwa, an ba mu matasa wallahi aikin banza ne, wallahi aikin banza ne, wallahi aikin banza ne, cikin kashi 100 duka suna waje, goma kaɗai suke gida, abinda suke muna shugabanni wallahi ya ce mu, kuma Allah ya yarda Allah sai ya saka mana, in Allah ya yarda na ce Allah sai ya saka mana, kuna kuke kawo mana wanga walakanci da yake faruwa da mu. Kasar Nijar yanzu ta dawo baya, kullum kuka muke yi, to ku sani ko ba ku so ko kuna so, dole ne sai a yi da mu, sai an ci arzikin Nijar da mu, an ba haka ba, an ba haka ba, an ba haka ba kai, an ba haka ba, an ba haka ba, an ba haka ba kai, an ba haka ba, an ba haka ba, an ba haka ba kai. To mu da mun bar ma Allah komi, shine mun kafa zaɓin mu, shine zai ba mu abin da muke so, ba wani kado ba. Ku tashi ku roki Allah ne sama, shine ke badawa, ba wani gwamnati ba ko kuma ba wani talaka ba, shi Allah shi ke badawa. Duk abin da ka gani ya faru daga kasari daga Allah ne, ka dauki kaddara komi, ka san musulmi ya saba yin wannan abubuwa. Mun gani kullum cikin talauci muke, amma gwamnati baya gyara mana, kusan da cewa akwai Allah, wallahi akwai Allah, wallahi akwai Allah, ba ma kasa, matasa ba sa kasa, matasa ba sa kasa, matasa ba sa kasa, ba ma kasa, matasa ba ma kasa, yeah.